cikin sozawa ne ha sahabbai ya ci kwalata ya ce ala taqdini haqqi wallahi innakum lamutlun ya bani abdul muttalib ba ka bani kuɗi na wallahi ko kin ji ko kin abdul muttalib ba ku biyan bashi Umar ya dibe shi ce kai maki Allah gabana za ka yi ma annabi abinda kai yi kuma ka faɗa mishi abinda nake ji wallahi ba dan da nake jin tsoron zargi ne ba tuni da na sauke maka kai ya sauka kasa sai annabi ya dibe Umar ya ce kai Umar ai ba haka ya kamata kai ba yace ya rasulullahi baka jin abinda yake gaya maka yace ba haka ya kamata kai ba an ta'murani bi husnil qada wa ta'murahu bi husnit taqadi kamata ya ka umarce ni in bashi haƙƙi ne ai haƙƙin shi ya zo nema kai ko kamata yayi ka koya mishi ladabin neman haƙƙi ne amma bai kamata ka buga mai tsawa ba yanzu sai manzo Allah ce mai Umar ya kai Umar sai cikin dukiya ta ka ɗiba ka bashi kuma ka ƙara mishi da aka bashi aka ƙara mai sai ce Umar wanga ƙarin shi kuma na menene yace annabi ne ya umarce ni in ƙara maka dalilin tsoro da ni baka bai kamata ka zo neman haƙƙinka ba a baka tsoro musulmai kenan masu halayen kwarai nahnu alladhina bi husnil khuluqi qad fatahu aqsal biladi wa bil qistas sasuha mu ne mutanen da a tarihi na bayan muka bude kasashe da garuruwa masu wuyaci kuma da adalci muka jagorance su a tarihi baka taba samun mutane masu adalci da halaye na kwarai kamar musulmai wannan kyawun halayen shi ya sama mutane da yawa sun kai ta shigowa cikin musulunci wani mutum ya zo ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yan haci manzo Allah ya gwada mishi garge na dabbobi yace tai ka ɗauka ya ɗauka annabi izgili yake mishi yace Muhammadu haci na nika so kuma sai ka min izgili yace ni ce ka je ka ɗauka ga garge can na dabbobi ya gargade su duka ya kwashe yayi gaba yadda hi kuma ya waiwayo gaba a kire shi ba yace kai abin ga da gaske na fa a kakin shi kai gida ai har ya musulunta shi kuma sai ya koma kira yace ya qauma aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata Allah yakhsha al-faqa kai mutane ku zo ku shiga musulunci kai ga Muhammadu can shina kyauta irin ta wanda bai tsoron talauci halaye mu yi kokari mu kyautata halayen mu duk wanda muka mu'amalance shi mu nuna mishi ɗabi'a da hali na kwarai ba zai manta ka ba ko ba gobe idan kai mishi magana zai saurare ka amma miyagun halaye suna sa mutum ya tsane ka mutum ya guje ka mutum ya nisance ka wal adaba faltazimi ya talibal ilmi la tabghi bihi badalan ya kai mai neman ilimi kada ka nemi musanya da shi faqad zafirta wa rabbil lawhi wal qalami ina rantsuwa da ubangijin Allah da alqalami ka ci nasara wajhad bi azmin qawiyyin lan fina alahu kai kokari da himma mai karfi wadda bata da karshe law ya'lamu al mar'u qadra al ilmi lam yanami inda mutun ya san darajar ilimi da girma ne